karo na 9. A da Hausa kabila ne kafin aka zo aka mana wankan jinsi. Da turanci wannan kalmar tana nufin socio-cultural infiltration, kuma ta haka aka samar da kabilar Hausa Fulani. Sannan kuma irin wannan gamayyar ba fa iya a arewacin Najeriya aka fara ba, an yi a South Africa. Akwai wata kabila mai suna Khoikhoi da wata mai suna San, suka zo suka dunkule da juna suka haɗe har ake kiransu da Khoisan. Har ta kai ga ko sacin kaje idan ka rubuta Khoi, Google suggest zai kawo maka San a gaba, saboda an riga an zama ɗaya. Kamar yadda mu ma idan ka rubuta Hausa haka zaka ga Fulani ya fito ya liƙe. Shi fa infiltration ilimi ake amfani a kirkire shi ba da zagi ba. Kuma banda socio-cultural infiltration akwai language infiltration, kuma an gwada akan mu shi ma yayi. Gashi nan turanci a cikin ruwan sanyi suka cusa mana hayye tasiri a ranmu. Yau ta kai ga muna kyamar yin yaren Hausa a wuri na munazara na ilimi ko kuma wurin koyensa. To da haka ne da su dan Fodiyo suka zo suka samu haɗakar Hausawa da Fulani, abin ya bunƙasa sai suka matukar hanci. Da yake suna da ilimi sun san cewa nan gaba wata rana kila wani zai iya shiga tsakani. To in kun lura compromising akai, tunda an naɗa muku jagorori wanda suka fi naku ilimi, to kar abin ya zama kamar mulkin mallaka. Su waɗannan jagororin da jama'ar Fulani za su mance yarensu su ɗauna ku, su mance al'adarsu su ɗauna ku, har ta kai ga su mance tarihinsu na baya su jona da naku, kuma ku mance na baya domin a cewa tafiya a ƙadamin addini. Kun ga babu son kai, kowa ya ɗau babban kashi. To wannan duka yaƙi ne amma na ruwan sanyi. Don haka yanzu dai mu ne Hausa Fulani. Wasu kuma sun ce su Hausawa ne tsantsa, wasu kuma sun ce su Fulfulde ne ba mis. Yanzu dai a Najeriya duk Bahaushen da ya san a gidansu ba su da jibi da Fulani, ko ta kusa ko ta nesa su kirga kansu. A cikin Hausawa miliyan 70 in sun yi wuta ne su kai miliyan 1. Su ma Fulfulde miliyan 10 waɗanda suka san ba su da mis in sun yi wuta su ma miliyan 1. Mu kuma da aka mawankan jinsi wato Hausa Fulani mun ta sama miliyan 80. Don haka su waɗannan Hausa tsantsan da Fulfulde tsantsan na arewacin Najeriya wanda ba su wuce mutum miliyan 2 ba, a ɗibe su a ba su bindigu a kai su can wani wuri su yaƙi junansu. Ko da mutuwan kasko suka yi, mu dai Hausa Fulani mun ware. Ko da sun kashe junansu duka, babu dai abin da zai rage a ƙasar. Ba dai fitina ba ce? Inda kun san kuna son ku securing jeans ɗinku, da ba ku irin na Yahudawa ba. A Yahudanci duk macen da ta je ta auri wani wanda ba ɗan ƙabila ba, kashe ta ake. A wurin su zunubi ne. Namiji ma in ya je auro ƴan wata ƙabila, korarsa ake. Da haka ne suka yi preventing ɗin jeans ɗin. Kuma duk masu cewa wai babu ƙabila Hausa Fulani, muna roƙon su zo arewacin Najeriya su zo da jirgin Titanic kamar guda 1000, sai mun cika su maƙil har da 'yan ɗani. To yanzu duk wanda ya yadda dai akwai Hausa Fulani, ya ɗan aje mana Hausa Fulani a cikin comment section, ko kuma sai bakin ciki ya kashe ku.